So masu cewa idan sun goge abu daga kan wayarsu ba sa ganin sa ko kuma ya tafi kenan, a'a, duk wanda ya goge abu a kan wayarsa akwai inda yake zuwa ya zauna, za kuma ka iya dawo da wannan abin da ka goge a cikin wayarka kuma ka ci gaba da amfani da kayanka. Kai dai ka biyo mu daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe, zan nuna muku yadda idan ka goge abu a wayarka za ka iya zuwa ka dawo da shi, ko bidiyo ne ko hoto ne ko ma dai wani menene ka goge shi daga wayarka, akwai yadda za ka yi ka dawo da wannan abun. Kada dai ku manta ku yi following ɗinmu, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing. Kamar da kuke gani gashi nan daga ƙasa inda aka sa gallery, gashi nan na yi clicking akai kamar haka. So idan mun shiga za ku ga hotuna nan, ga bidiyo din da sauran abubuwa. To misali bara mu ɗauki wannan sai mu goge shi. Kun ga yanzu za mu danna akan ɗan alamar kwandon delete kenan misali. Sai mu ce gashi sai mu goge shi. To yanzu mun goge abun nan da gashi nan muka goge wannan hoton kenan. To yawanci ina yawan samun complaint, mutum ya ce da Allah ta ya za a iya dawo da abubuwan da ya goge daga wayarsa. Yawancin mutane ba sa iya dawo da su, ko kuma mutum ya rasa abu kawai ya rasa. To in ka goge abu daga wayarka ba wai ya tafi kenan bane, akwai inda yake zuwa yake zama. To in ka tsaya yanzu zan nuna maka inda za ka je ka ga wannan abun, kuma za ka iya dawo da shi kan wayarka ka ci gaba da amfani da wannan abun naka. Misali yanzu kun ga ai mun shiga mun goge hoto. To yanzu bara ku gama shiga mu nuna muku inda wannan hoton ya je ya zauna, sannan kuma mu nuna muku yadda za ku dawo da wannan hoton cikin wayarku ku ci gaba da amfani da shi, ko bidiyo ko hoto ko dai wani ma file. Misali yanzu za mu koma kan gallery inda muka shiga muka goge. In mun shiga kan gallery misali, yanzu kun ga mun shiga kan gallery kamar yadda kuke gani gashi. To daga ƙasa ga wasu 'yan layuka nan guda uku gashi nan da na nuna ɗin nan, sai kai clicking akai. In kai clicking zai kawo ka nan, ga zai kawo maka, zai rubuta maka mabambantan abubuwa. To daga can ƙarshe na uku ga wani guri na an sa recycle bin gashi nan, sai ka danna. So kun ga yanzu wannan shine gashi nan na farkon nan. In kuka lura ku ga shine hoton da muka goge daga cikin gallery ɗinmu. Kun ga inda ya zo ya zauna. To idan kana so ka dawo da wannan hoton, ga wani guri nan daga ƙasa an sa restore gashi nan na danna, sai ka danna haka. To da zarar ka danna shi, to shi kenan hotonka zai koma gallery ka. Misali yanzu bara mu koma gallery ku gani gashi nan. So yanzu misali kun ga hoton da muka danna akan restore muka dawo shi, in muna so mu gani sai mu koma gallery. To kun ga gashi ya dawo. So wannan shine yadda ake dawo da abin da aka goge ko aka rasa a kan waya. Kar ku manta kuma muna rajistar sabon layin Smiley ga wanda suke bukata, sannan kuma muna sa katinsa, sannan kuma muna buɗe sabon Alpha Call shi ma kuma muna sa katinsa. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking, sannan ku yi following. Mun gode.